A karo na biyu na sake dawowa domin in yi ɗauraya akan wani bidiyo da na yi magana akan cewa akwai abubuwa da ya kamata a ce saurayi kayi wanda zai sa budurwarka ta soka ta kaunace ka. Gaskiya ne, haka ne, akwai su, amma ba yana nufin wannan guda uku wanda na faɗo su kaɗai ne abubuwan da za ka yi yarinya ta soka ta kaunace ka ba. A'a, akwai da dama, amma dai mafi akasari kamar yadda na ce zan ƙara maimaitawa. Abu na farko idan kana so budurwarka ta soka ta kaunace ka, na farko shine inganta kanka. Abin da yake nufi ka inganta kanka, idan kai dan kasuwa ne ka jajirce wajen neman kuɗi kamar babu gobe. Ka jajirce wajen neman kuɗi. Idan kai dan kasuwa ne ko yaushe kana wajen kasuwarka. Abin da yake nufi kenan ka fi bawa kasuwancinka muhimmanci, ba wai ka fi bawa budurwar da kake so muhimmanci ba, domin mata suna da wani irin fahimta ko suna da gurguwar fahimta. Yanzu mace idan ta ce maka tana son ka, za ta iyo ba son ka take ba, domin su kusan maganganun da suke faɗa a bakin su ba shine a cikin zuciyarsu ba. To abu na biyu kuma anan shine za ka kasance ka iya sarrafa harshenka, ka iya magana, kuma ya zamto kana yabo a cikin kalamanka. To mata suna bala'in son wanda ya iya magana, ya iya sarrafa harshe wajen yin magana da su, domin ita mace tana buƙatar ji a cikin kunnenta, ba wai ta gani a zahiri ba. Sannan na uku, mace tana son namiji wanda yake da kuɗi, tana son namiji wanda yake da abun hannu, sannan kuma namiji wanda yake da sutura. Su ma suna ɗaya daga cikin abubuwan da 'yan mata suke son namiji fiye da kima.